Assalamu alaikum ‘yan uwa ma'abota wannan shiri mai dogon zango wato alaƙa. Dogon zango da tafiya hutu a yau dai ana muku marhaba da sun dawo. Za ku ringa samun sharhin fina-finai na Hausa mai dogon zango a wannan tasha namu mai suna Sharhin Fina-finai. Yau dai ga shiri mai dogon zango mai suna Alaƙa. Suna yunƙurin dawowa. Insha Allahu za su ɗaura daga inda aka tsaya zango na 3 zuwa wanda za a fara zango na 4. To, gashi nan dai shirin zai ƙayatar fiye da ake tsammani don gashi a nan Namir da babban amininsa sun fito daga mota za su shiga ma'aikata. To, ga Namir kuma yana nan a ma'aikata suna tattaunawa game da batun Audu Luluwa. A wani lokacin ne shi Audu Lulu aka kawo masa labarin an ga wata mai kama da Rahama. Shi ne abin ya tunzura shi ya ba shi mamaki da abin al'ajabi. To a nan ne Namir yana zaune a ma'aikata suna tattaunawa game da ma'aikata. To shi kuma Audu Luluwa yana son ya tabbatar da menene gaskiyar dawowar Rahama. Shi ne ya sa ya gayyaci ɗan leƙen asirinsa zuwa gidansa. Akan lallai sai ya nemo menene gaskiyan al'amari game da dawowar Rahama. Shin jita-jita ne ko ya tabbata gaskiya ne? Har yanzu dai Audu Luluwa ya shiga ɗimuwa game da dawowar Rahama. Shin ya gaskiyar lamarin yake? To ga dai shi Hisham da ita ƙanwar nashi a ma'aikata yana gabatar da ita ga sauran ma'aikata. To kuma kun san shi Hisham ɗin mai zafi ne. To ga yaya Namir dai a lokacin da aka ƙara tabbatar masa da dawowar Rahama. To ita Rahama dai kun santa a baya akan cewa ta mutu, ashe ba ta mutu ba. To ku biyo mu dai a cikin wannan channel namu na sharhin fina-finai za ku ji yaya aka wakana, ya aka yi ita Rahama ta dawo. Da ba ta mutu ba a ina ta tsaya. Ku biyo mu ku ji ya Audu Lulu. Shi Audu Luluwa kan ya yake ciki yanzu. Hankalinsa ya matuƙar tashi game da jin dawowar Rahama. To ga dai yaya Ramin dai shi damuwarsa dai ma'aikata. A lokacin da Rahama farko ta fara bayyana a wani supermarket kuma ta buƙaci ganawa da ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikata na filin aikin shi Namir, ma'ana babban aminin Namir. Ta nemi ganawa da shi saboda ta faɗa masa abin da yake tafiya. To shi kuma Audu Luluwa a gaskiya hankalinsa ya matuƙar tashi game da jin haka. To a yanzu ne labari ya iso ma barista game da bayyanan ita Rahama. Shin daman ba ta mutu ba? To sai ku biyo mu cikin wannan channel namu ko tashar namu ta Sharhin Kannywood saboda ku ji me ke wakana game da wannan ƙayataccen shiri mai suna Alaƙa da kuma dawowansu da mai suka dawo saboda sun dawo da abubuwan mamaki, al'ajabi da dama. Ku biyo mu cikin wannan tashar namu na Sharhin Fina-finai na Kannywood. To ga dai yaran gidan Audu Luluwa. Ɗaya fiska an san sa, ɗaya kuma sabon fiska ne. Wannan yana ɗaya daga cikin yaran da suke taimakawa Audu Luluwa na gani an kawo ƙarshen zaman lafiyan gidan Alhaji Sale. Shi ma'aifin su Namir game da sha'ani na yau da kullum da gaba yanda aka sa. So an tabbatar ma barista yanzu dawowan Rahama. Kuma Rahama yanzu da kuke gani tana gaban barista. Ta zo ta bayyana masa komai ga abin da ya faru baya. Shi kuma Hisham yana nan a ma'aikata yana ci gaba da abin da ya saba. Yana nan yana ci gaba da yi ma Khalid gori na dukiyan baban nasu. Shi kuma Audu Luluwa har yanzu hankalinsa bai kwanta ba.
game da yadda su namiji suke gudanar da mu'amalar ma'aikatansu, kamfanoninsu, dukiyar babansu ba tare da samun wani tangarɗa ko kuma akasi ba. Shi kuma Isham har yau har gobe ya tsaya tsayin daka akan cewa dole duk wanda yake ƙarƙashin babansa, wanda yake ƙarƙashin ma'aikatan babansa, ya dole sai ya risina masa muddin in dai akan su yake ci yake sha. Mun gode da ziyartar wannan tasha namu. Ku ci gaba da biyo mu saboda samun kyawawan labarai. Mu naku ne kuma namu ne. Mun gode.